Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A yau muna dauke da wani sirri wanda muka kawo muku wanda yake in Allah yarda na tabbatar da za ku amfani da shi, kuma ina da fatan Allah ya sa idan kuka tsaya kuka saurare shi za ku yi amfani da shi. So wannan sirri ba kowane sirri bane, mun kawo muku sirri akan kafi ne. Akan kafi muka kawo muku wannan sirri, musamman zaka ga akwai muna da makiyaya, ƴan kasuwa da dai sauransu. Zaka ga cewar wani da ya ajiye abu zaka ga ana ɗauka, ko kuma ane maka ɗauke-ɗauke a shago ne, ko kuma a garkenka ne ane maka ɗauke-ɗauke a ciki, ko kuma a cikin gidanka ne. To duk wannan idan ane maka wannan, to yadda zaka kare kanka daga sharrin waɗannan miyagun mutane, wato ɓarayi, to shine zaka samu ka samu allo da tawada da takarda. So wannan rubutun ba na sha bane ba, laya zaka yi. Sai ka samu, sai ka ɗauki surar nan ta Washamsi, zaka ɗauke ta ne kafa ɗaya, ka rubuta ta da ‘ya’yanta da wasalinta gaba ɗaya. Idan ka rubuta ta a duk inda ake maka ɗauke-ɗauken nan, to kuma zaka iya sa ta ma musamman ko da a ce ba a yi maka, zaka iya sa ta saboda in case za a iya yi maka, ko da a ce wata ran baka gurin. To idan ka gama rubuta ta a haka, zaka rubuta ta da ‘ya’yanta da wasalinta gaba ɗaya, kafa ɗaya kawai zaka rubuta. Sai ka naɗe ta kai layata, idan ka naɗe kai laya sai ka haƙa rami a cikin gurin da in garkenka ne, sai ka haƙa a cikin tsakiyar garkenka, sai ka rufe ta a ciki. Idan cikin gidanka ne sai ka rufe ta a ciki. Idan kuma shagonka ne shi ma sai ka haƙa cikin shagon naka, sai ka saka ta sai ka rufe a ciki. To insha Allah, in dai wannan barawo ne, to insha Allah ka gama da sanin sa. Insha Allah ko da a ce zaka ajiye kayanka, ka ajiye shi ma a waje, kai tafiya mai nisa ka je ka dawo, in Allah da zaka same shi a yadda ka ajiye shi dan Allah. Amma kar ku manta, idan wannan shine zuwanku na farko cikin wannan channel namu, da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun dora. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A yau muna dauke da wani sirri wanda muka kawo muku wanda yake in Allah ya